Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau zan buɗe maku ido ne. Duk application ɗin da ka shiga cikin Play Store, ka ji an ce maka sai ka biya wannan application ɗin. Abu na farko da za ka fara yi, za ka yi ƙoƙari ka je ka sauke application mai suna Happy Mode. Bara in maku bidiyo akan application ɗin. Da ka sauke sa, direct za ka samu wannan application ɗin da suka ce sai ka biya da kuɗi da kyauta free. Ka rubuta sunansa kamar haka. Happy, ga nan ya fito Happy Mode. Kasancewa za ku ji ƙarar ruwa ne ɗan sauko mana a yau, shi yasa za ku ji ƙarar ruwa a inda nake, ruwan sama ne tare da iska. Sai ka shiga cikin Happy Mode all games. Bayan ka shige sa za ka jira ta ya buɗe ma kamar haka. Sai ka ja ta. Bayan ka ja ta, kasancewan ba ita muke so ba, za mu yi back domin ba ta kawo mana application ɗin da muke so ba. Bara mu sake gwadawa. Happy Mode. Yawwa, ta kawo mana application ɗin da muke so. Za mu shiga cikin Happy Mode ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzun nan. I'm sorry. Gata. Bayan ka shiga cikin Happy Mode, sai ka danna mata alamar download. Bayan ka danna mata alamar download, a nan ne fa za ka yi downloading ɗinta, sai ka sauke ta domin ka shige ta ka cire application ɗin da kake so. Sa'annan idan kana so ka ci bashi a cikin Palmpay, ka kasance kana da account a Palmpay. Bayan ka samu account a Palmpay, sai ka rubuta Tecno wallet. Palmpay. Tecno wallet Palmpay. Sai ka jira sa ya yi maka login. Bayan ka jira sa ya yi ta loading, kasancewa ba ni da network mai ƙarfi inda nake, sai sa ya daɗe bai bani ba. Sai ka shiga cikin, sai ka ja domin ka duba ka gansa. Bai kawo mana ba.
Yawwa ga yanan sai kai ƙoƙari kai installing nasa domin ka ci wannan bashi.